Ke? Baby? Yau ma baki azumin? Na rabi, gobe dan yi rabin. To? Baby, ina gilashin nan da kika karya man watan shekara da ta wuce. Ki je cikin gida maza ki gano mini shi. Kin ji? Isauri. Isauri ki gano shi. Na kika gano shi? Ɗaki. Ba ya ɓace ba? Ƙarƙashin kujera.